ba sakwace a jirgin sama in zai yi magana ya ja ya yi kuro. Ba sakwace a jirgin sama. Ba sakwace a jirgin sama in zai yi magana ya ja ya yi kuro. Ba sakwace a jirgin sama. Kayo magana, kayo magana, magana, kayo magana. Ba sakwace a jirgin sama. To wato ka gane ko? Wani ba sakwace ne muka hau jirgi da shi ko hako ne ko kaba ne lokacin da 2000 ake bayarwa a nan muka tawo da shi daga Lagos to ashe shi farkon shigarsa kenan muka zo na ga kujerarsa nan wajen tun da muka taka benin da muka hau yana kusa da ni dai inda dan ne saboda ya gani da zanzaro da birsin kam na sa ga jakata ta kudin shanu lokacin gada bata kare ba idan kaka dinga faɗa ka ce ina da kudin shanu yanzu a biyo ni ba da kabo galaji ko muka hau jirgi ba da aka ba wa jirgi umarni jirgi ba da ya miƙe sama ka san ana cewa belt kafin in za a tashi belt shi ba sauka ce ba jin turanci belt na kama na ce ka yi damara sai ce sai shirya ce wa ka yi damara ya ce wallahi ba ne damara sai aka ce ya ce wallahi ba na ɗaure ciki na saboda ba sai ina ka tsaya ba tukunna ana tafiya ka san yanayin wannan irin kafin ya lantin ya balas yezu ba sakwata nan gama a shan dauke mawuta shi ya gani ya hawo hadari surutu nake masa yi min surutu nake mai shiru sai da muka ji mun taka kar mun sauka a nan Kano je shin ka dame ni da batu to ana cewa mun tashi mun ta inda Allah kana damu na batu ko kai batu an tashi an ta inda Allah ba mu san lokacin dawowa ba to shi surutu ne yake gani kamar wani sabo ne aka surutu a cikin jirgin tunda an tashi da Allah ne ke rike da mu misali kada a dame shi da shan kai irin jirgin ne ya subuto to shine na buga tambarin ba sakwace a jirgin sama